Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Labarin soyayya na shine na hadu da wata budurwa wadda nake so kuma nake kauna. Soyayyarta ta shiga raina a lokacin da ban yi zato ba, wadda take da suna Salma. A gaskiya na ji dadin soyayya da ita fiye da yanda masu sauraro da kallo na kuke tunani. Saboda abin da yasa soyayya ta shiga raina shine na hadu da ita ne na je gidan wata yayata. To ita ɗan gidan kanwar makociyarta ce. Lokacin da ta zo sai na ganta. A lokacin na san cewa ana fadar cewa so yana shiga daga kallon mutum lokaci guda. To a lokacin nan ne na kamu da soyayyarta. Na kamu da soyayyarta ta yadda ita kanta sai da alamun soyayya suka fito a ran da na fara ganinta. Na ji daɗi sosai da sosai yadda muka fara mu'amala da ita. Ta karɓi soyayya ta hanyoyi biyu. Ta kasance tana so na sosai fiye da yadda bana tunani. Har wasu abubuwan tana taimaka mu, saboda a lokacin da ina karatu iyayena ba sa karatu kamar yadda ina karatu. Iyaye ta sun fina wa ƙarfi. Ta taimaka min abubuwa da dama wanda na ji daɗi sosai da sosai. Hakan ya sa har ta yi min hanyar da nake zuwa nake dan samun abin da nake kashewa a wajen wani ɗan uwanta. Hakan ya sa na fara samun abin da nake kashewa sosai da sosai. Har ya zamana na ɗan gina kaina yadda zan iya yin aure da wani abin. Ta sama min aiki wanda nake zuwa shago wajen wani ɗan uwanta. Shi ne abin da ya faru. Saboda lokacin ina makaranta, kafin na gama makaranta, saboda ta taimaka min a harkar makaranta sosai. Abin da ya shafi karatuna don gudunmawa haka da abubuwa da dama ta taimaka min, wanda ba zan manta da ita ba. To a lokacin da na fara tsayawa da ƙafata sai na ga ai ya kamata a ce iyaye sun shiga cikin maganar nan tamu ni da ita. Nan da nan na je na samu babanmu muka yi magana da shi. Ya ce in samu ƙanin babana a tura shi gidansu a yi maganar aure tsakanina da ita. Bayan an je, to ashe kakarsu ta daɗe da faɗar wata magana cewa tana so ta haɗa ta auren zumunci da 'yar ƙanin babanta auren zumunci. Bayan haka 'yan gidanmu suka je aka yi magana suka karɓe mu sosai da sosai. Sannan suka ce ga matsalar da take faruwa shine kakar ta fa ta ce mata ta yi mata miji. Kuma kakar nan tata duk abin da ta faɗa shi ake yi, ba a sanjawa. Ita ma iyayen yarinya suka gaya wa magabata na haka, suka ce an yi mata miji. Ga yarinya dai kuma tana so na ina son ta fiye da tunani. Ita yarinyar ba ta son wancan saboda ba shi take so ba, haɗi ne na kakarta. To amma da yake magabata sun zo sun shiga suka zo suka faɗa min su ma sun karɓe su hannu biyu. To bayan sun dawo ƙanin baban namu da aka tura shi suka je gidan suka dawo, to ya ce tunda haka ne, to gashi tunda an je wancan maganar ba ta yiwu ba, ga 'yar wajensa me zai hana ba za a yi auren zumunci ba. Shi ma auren zumunci ya kamata a yi auren zumunci kamar yadda wancan suke so a yi auren zumunci. Yarinyar ba ta gama sakandare ba, ita 'yar gidan ƙanin baban namu ba ta gama karatun sakandare ba. Haka dai muna jalaftawa ana ɗin soyayya abinka da yarinta. Dole wani sa'in dole sai ana gwada yarinta a soyayya. Duk da dai muna soyayya da ita amma ba na jin daɗi kamar yadda nake jin daɗin soyayya da waccan. Kasancewar ba ita ce zaɓi na raina ba, saboda ba zan iya bijire masa ba da maganar da suka zo da ita. Saboda kasance wancan gashi an yi mata magana kuma bai kamata su ma na bijire musu ba. Na karɓa dai muna cikin soyayya,
magana ta karfi yarinyar da lokacin da ta kama makarantar secondary school da ma an ce za a yi aure to bayan wannan lokaci shine kawai to ita ta ma wancan budurwar ta duba tana sona ba zuwa gurin ta nake yi ba tana dan yawan kira na haka muna gaisawa a waya sai muka koma zaman mutunci soyayyar zaman mutunci ba a rabu da juna ba dai ana gaggaisawa haka in wani abu na alheri ya samu ta kira ni ta sanar da ni mata Allah sanya alheri to bayan haka yarinyar lokaci ya zo akan waccan da za a bani na aura ita kuma a dab da lokacin ne waccan ta kirawo ni ta ce ɗan gidansu sun gane ba ta son wancan saboda haka ya za a yi ta dawo a zo a yi aure tsakanina da ita ita waccan wadda na bari ɗin kakarsu ta bayar da ita shine yanzu aka ba ta dama ta dawo wai na dawo a zo a yi aure tsakanina da ita kuma kakkumanta ga 'yar ƙanin babanmu wadda an bani ita dangi duk sun sani amma kuma kakkumanta fa wannan 'yar gidan ƙanin baban namu ba zaɓi na ba ce na fi son ita waccan da take zaɓi na saboda ta fi taimaka min a harkar rayuwata da abubuwana da dama na rayuwa shine na zo ku bani shawara wacce zan ɗauka Sadiq Sow TV a cikin wannan shirin namu ku ci gaba da kasancewa tare da mu muna tare da ku da yadda Allah kar ku manta like da subscribe comment ɗin ku shine zai ba mu dama da ƙwarin gwiwa mu ƙara kawo muku wani labarin kuma za ku iya ba mu naku labarin saboda mu gudanar da shi a cikin wannan shirin